bismillahi ruhuwaɗanirrahim Hauzbilla, wasu salatu wasu salama, ala rasuulillah, Obad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ebaba ta wanoji tabbatu ya soko, E tuna ta sama bikin yana. Ya e tuna da zanɓiwi, wani la'ajigar kakan ya katan bakwai ba wannan ɓanaman yake kakain ya bebe fina t e bayi fondondo na ga litafin alamino na ila take yan e gwa wuji nya idu fi lafiya daga tarihin annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam to inan na ide mun ko ya bayi zaguba mun ya mafare mai malam muhammad jibrin raba ko asa da maji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai mun ko yin yan baci mun na dai fa cewa yin na ke da shi nan nabi alaihi wani kowa malam Ibrahim Bello ko a e jama'a jama'i sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. To, wa yi bi lokaci yaya da ga ila manya mafarin bi ga gai malam Muhammad Jibril Rabau wa lai ga yi ba za jayi fa cewa ke da Rasul sallallahu alaihi wa sallam ba mu za shi ci kwaye musulmi kwaye kafiri amma ke jin adalci tsakani a ko ayi musulmi tsakani musulmi da musulmi ko wani tsakani musulmi be Zane ji Musulmi na toye nan nan agabede ƴan wuta ka ni Musulmi da zane ji Musulmi nan, kayi da na Musulunci lajiji shi ngoyin Musulmi ji a cale, amma da kiji Musulunci kan rada ji da ya kuma ya hagana manyan jini bayan yari bayanin kengi daga fina ibi la'aha ta ma Libra ibelluna, insha Allah. Alhamdulillah, salatu was musulunci ya daji bi jijiyar jihadi ga a ji jihadi har mutu fallai da buna na fi sallallahu alaihi wasallam laƙi jijiyar jihadi na yin ta daba Allah wuli man ƙatala fi sabili sai ci ji alikawal ya zan dunnu gaci yaki daji jihadi da ya ku buna ko dai ungu lashi mai bega nime ko ma ungu garayu go launlu da alijanna amma jihadi na na musulunci ji gai jina musulunci ya yi ti kpere wa wuyan ya can wa ka'ida ilayi kendo na ikewa gai tu ibadan don do. muslim cha ajun un dan kangi be kayi daji mm. ka ga ni ga ya ajun ni ga ya ajun salla yo kan ze pata muslim cha ajun bayani bi mm. ba ta to jihadi to yo e go go un, un jigan bi sunna jihadi adi a ja ti ya fa da wuzaj mm. aka kurun ba gar ba sabo un jiunci man fa muslim ta ya jigaya mun fa muslim ci a ji mm. da wa yi ya ji muslim ce bai da ba gangwa mm. mm. to galawali karkashin jihadin nan Ka aga ku yankunsa, ka ni musulumi ba zai ne musulmi A den yanzu, musulunci lakici gangan ya gina. I mm. ma fara mini ubu bu, musulunci ji gina da, ge be sun na a dawo adawu, izagi zi, ba zai yi farin fula yi. Don do to a bɔ ala kai kun zi ba musulmi an na. Musulunci zi da, ga da gona. Ha-a, musulunci yunwa ra yanzu a zan na ji gotswa. Ge zan na ji, za gobe mutu a yi, minizagi bai yiwa na ga wama. hadisi mm. da su a bukhari. bisharul ma'aniya a uh, imamu tohawi mm. bi musna eh, mm. mm. da imamu ahmadu bai littafin da ke a dc fi a dc daga wa abu ya yi abu laibu umaru ga na bi sallallahu alaihi wasallam bi tiyan lo jihadi fondo ciliani mun ci da tsuwa ya yi zagin doci wu mm. daga fuga na fi sallallahu alaihi kan gaga fi wu yi zagi shi ma a mafi wu ya ge wa gi shi da jihadi wani ma an na yi mm. takani ya musulmi bai kafiri gaya yi ji jihadi dana maji dana wu yi zagi shi na a maji dana go awu yeki wa yin shi na o ne wa don na gan zan ne ji pata un goya un ti en ti za ne ro kan yin na muslim ci gaga wuna ma ata to zai ra tu gogun a di ka go ke biya na muslim ci gaga wa gaga wa ma a ci ga muke kan ti za un ci yo to so ata to zai ji yi manye wuduji amina ka fi da ne ibada abona e ji bauta ji na muslim ci gaga da wa Mun sun cike jinje iya da jihadiyo na ga zawuwa kyalan kawan sa-sa-sa-sa na a nisa asalam ga wuk zufi sabi lilla wala ta gallu wala ta wala tu matsilu wata roku wa dawon asabul sawamiya a nisa asalam ga yi da ji ya kun soko ya ga ji yau ma ega ga ta zaji ma ya ga li alikawali ba ta kani ya bu bi zai yi ji musulmi ya ne ma ya ga alikawali ba ta kani ya bu zai yi ji musulmi ya ga li alikawali yin ci ba ma

Zanaje wato kafiri ma'ana shi. Zanaje fiye da lafiya bai na nan. Musulunci zanayi aurena, tunajin musulmiyana. Musulunci zanayi aurena. Su ya cika wa yin aha domin a musulci na su ta jaraka. Fajirwa Hattaya su ma kalaman Allah. Summa biligu Mamana. Hmm. Anam Fasasar Maggani ga mun kattala mu'ahadan. Falangire, raye hatan Janna. Zan dogon kafiri ma'ana wuna. Zan shawo kan Ali Janna. Zanaje kai ne za su zana na wato su bai nan. Zanaje manyan asibiti jina. Hmm. Ka ga da lokaci jihada yau.

so dey gidan na insha Allah ti an mi doka na musulunci lati ti yan zanaja awu ekun dabo na wallahi alhamdulillah jazakumullah khairan ya ji boyan malam jibrin sarayin be bayani na jula biyayi e doka na ji musulunci laji shi yake zanaji alagwa to kawai na kafiri ji loga bi tu e musulmi ji musulmi ji ta twati ta a acha ti an lo jihad na kendo mun ja bai be ji bayani ayi kyo to ji jihad wucho

A da yana jitu ga wucin Masha Allah. Tessarini. A. Baga cin Quranul suratul baqara al Allah su kuna wucin bai zanfe na gaga wa qatilu fi sabi lalhila zina yi katilu na kun wala ta ta biyu. Allah haku. Inna lahala yi hibul martadina. Allah ko Ibunkun don koso ku zai je gunye nan. Zai e magago <mucho> e giba ya ga gago yi ka gama hmm e galagwa tu ze ji da zan na ji na soko da na to ko to be mi sun yin gaure to ko ci ke fai kwa ka be inna allaha la yuhibbul mu'tadin so ko e wa ze ji go gana Allahu akbar so ale gawo ga chan na le musulun cha e ya ju ko wada ce da. budan hmm ko lo asibiti ko masallaci ko kuma so zai je ye guni dan shabuwa bɔ wa ma ga kafiri kpatani ayɔ na guni yabatso yi ka zai yi o tso soko me ye gun na ko ka firi ndoro ko makiri ndoro zai ji gaji shiri kunda ce a ti agun yi a yi n zi lana akwanku ku ben to ye ko to gada to ye ndoro adadiba ta to kuke le na an ci ga so ko me ye gun. a ke de aya suratul uh, ma'idau. Hmm. Sukwafi gangan da rayuwa zawangina, shi la dalili lilibe in zai la na kaza in wu kwa Allah kabila bi habilai nan. In gan waman katala nafsan bi gairi nafsin aw fasadin filhardi, fakka an nama katalan nasa jami'a. doro ga hmm Majiga rayun dace a cawu gana mm. ko zauncin yaji ba na ta cikin bwana. suka mm. an ma maka nasa jami'a. ke a gangan zaunciki pata iji mm -mm. su fe wane. A na bi magagayi rumunci ma? Waman a haya ha, zai magama marayin ni gangwana. Hmm. ila waga jala ka kwenye ga chunrai wachijin kukari kendo ucha wala yu wajuna Allah kwa faka anna ma ahya nasa jamiha tuwa nabi ganga iri na hadithi ndo nga laha la ku dunia ahawano inda Allahi min katli nafsi mu'mina so kula yu tunfi pata mfanga ya soko naga ni ukawanyi rai mumi nini wuna nini kawai kaya hadithi ndo chwa nabi Laigi laigi pata ga algum yekantarai niu. Wato ukun yandoro basu kun la ta fi pata. Allahu zaini. Rayini. Ni ni. La fi patu to. Eh. La chingabe aya je kye dambobe aya ando chike yadan suratul nisayo. Hm. Bana su ko yaga ga hukuncin ze yaga wuzana. Hm. Gauma kana lil mu'minin an yaqatula mu'minan illa khata'a. Hm. Un fe ya mu'mina ma yajun twa. Hmm. Naiza, na yi zane dai imani na wa mu'minin da cina sai dai bai kusuri. Allah, akbar. Eh, kuma hmm. hmm. e, hmm. hmm. ya katu al’uminan hata an. Ta gābiyar umunminin, eti bi cicin ona? Eti bi cicin ona. Eh, fata riro da mu'mina wa diyatu musallamatun ila alih, Allah an ya diya labaya Akiwan. Nga wuj diyaye wani ya tuye ba ni na ga kuwe kai won ci ga miliyan 100 naira Nigeria ya da ne bu e zai ni ko ko sule na eh eh dan gi kama ga wannan ta hmm so ko ga fa in kana min kai kaumin bainakum wa bainan min kaumin adu billakum wa huwa hmm. mu'minun fa tahiru rakabatin mu'mina hmm lanamu mini wuye tibi ciwon da nan Mu hmm. ga fe makireji boyo. Hmm. Amma ta sun mu yi mummini. Ku hmm. uji wujin ni ya giri. Hmm. Fahimkar a min ƙaumin bai hmm. na kunbo bai na hunmi sa ku. Mu ga fe mini zanen alkawalin ya dufe lafiya da bai wani bi ma na wajen mummini adawa. Hmm. Amma ya ji lafiya da doji. Hmm. Ya sun wa ajin maki raye ya? Ku a ya yi amana? Ku a yi iri zai ji ya fi du be yi? to yi? To a ka ta gani in wuja? Hata hmm. ya hmm. sa hmm. in guni na? Hmm. ta fata koga yi rakabatin mumina wadda yato hmm. yagi. wa hmm. diyaya kuma ga wujiya gina kuma fasu ya mu shaharai ne aini. Hmm. sa koga zana bade na ya gina na hmm. ga azunfe ke shita, shita. amma azun giki ne bayan wujiyagiyo, yi, wa gan yi gaci ya na jilajike dukun bai wa la takatun na illa Illa bil haqq. zalikum wasuwa kun bihila allakum ta Mini wasiya na bi Lugwa sun ri gwana na kinto abu masu e zo bayan suratul ara an amuna. Yau ga kulta a lau ya be min ban yaye na shi so ko lajin ramu yaye na. Inu bon gola ta katulun nafsa lati haram Allah illa bil haq. Ega jojoe lagwa turai na so kwa jan ramu na ma sai bi fa. To aya shi doko ani ga ka yi ka yi ka yi ka yi kaka yi. Eti de rai e so rai zanduru. Zanduru. A shi ga hadisi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya doko. Ila sashi ube launin Mara lanci birni, la sashi biyu. Anabi fadar cin waje, ji ta ne bu saba al-mubikatu. Ike gan, e beya, e ba, ya matsi ba gutuwa ba. Eh, matsi ba gutuwa ba, yana damci shi hanga Mubikatu nan waje jan bi. Laifi gonsa gutuwa ba don ne la alakabi ya zashi nan. Ga al-ishiraku billah, wa

na ya guda hannun. So, wa lai gai gaci hadisi to a ya yi rin na jili, a na ji maki ya gabi, an duwa galagwa to rayu na alkawali ne ya dufe lafiya don bai tsaka ne ya gobe anyi. Mun ji musulmi a daunafa? Allah wa kawo. A na bi ga zaunci a wakan aljanna, da cewa wakan aljanna, wunga a kiyaye ya shi ba wutu gona. Ha, wakan aljanna a ca ba za wata wanga. Bata kin na je wugo. Mm. Adalci, bolo-bolo, gangani bo.

kuma an wuji gure a na zan doro kwata wula ngwa gure a na biyu zan doro lude ba wu so a lega kaya na shiga bela ya kumbe na yi gaci kwata a yan na shile dalilin doci yi sa shi bu na mawa shi dole na ga alakan doci wato a na ci la shiri kumbe zan doci yi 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 gabe cin tari legoro kendo ya gana wace cin gaya na biyu fedo makawa tun rida zakan yi harajuje alami Aya da jin biwo har su ko bi wutuntu hmm. e aguo be gute nu fe maka wona azaba kwata nu le na anabi gun kun bayin foye ni a foye a be ya anabi a fe wu zami ya sirji to su mai ya ji dagu hmm. anabi maga yin dorwa e da hmm. nu ga kawai ga ga isbiru ahla ya sir fa hmm. inna mawridakum hmm. jannah ya kuri ji ya gun al janna hmm. so ko fe ga anabi ga fasbiru sabran jamila e babe ayi so ku ya yi zini to za bu ya ke ya bice da madina a dada da ya dina ya ji bi kwanci hankali so a lai gaza na wuce yin kwabe za shi ya waga bai cu sun ngukun e gagalo a maza na shi tukwa wai gani lana na ga na ga anabi A anabi ya rayu daraja anabi mafi yi lafiya bi ga doru anabi maji adalci bai gangani bola da rayu shi Adegan Malam Ibrahim Bello ya bayani jayi na dokuna mu dubi ayashi dan gani bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kama kawai ga ayanni kete go la bi ma ku kenan. amma mu dubi ayashi ka ka kai mu dubi hadisi shi yake da muhimmanci na Allah subhanahu wataala wala ya rai na soko ga mun gobi alkhairi e ga mi boro ya dai ta Malam Muhammad Ibrahim ko manya ji bayana yabo na ga na majma'a ta sun Ayyada yi ta kudo

di Mano Adisa, ibun numbar na yi dabi mangin ga wọn to lagwasun kun ci gaga nan. Hariman maganna ya yi fahimta bai maza bai Imam al’Auzai Imam Imamuna Malikin, Imam Darul-Hijira. Ibun jariri, tabari wọn to n bebe bayani lokacin nan, suratul bakara okay. na a yayin okay. Sura bakarana okay. okay. na malabi sabilillahi nan, wa wala ta ta du. Mbe bi asari da hmm. ba abbas. Na abbas ya ga gan ene tun ce jini shiga wala ta ta du hmm. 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 na. Ayi ya ga wu iza gijima, ya ga wu egi wa wa gijima, ya wu zanu saji zai ja kuku na wu zai ji ga gumbi yi a ci lamin ci guda gumbi yi zai ji musulmi ana. Ya ga wa ma, ima ne za musulmi a man gan zama lafiya wani wo, ya ga wuto wunso ma. Ibuna ba ce gaga ya ga zanen ji ba ta wu fa ka di ta daitun cika ya goyi a so gaso <muchas> yake jini fi wa wala ta ta do a sarunci dan wato tafsirin ibn jarir tabari wa ci e bogo patin nan je gwana mm ngai ga ngai ke bi hafi tilis ga dole yuwu musulmi da ji jihadi e boy zanu ci nan kuwa mi ni ze ji musulmi <muchas> an kuwa nan shi gwan wa ka dinya ji nan to dole yuwu alawala mi a tu dokan ne shi e bogo yin mamaki yuwu ne za bi ga ga bi sunnan jihadi wa fi uwzaji kunda la bombu da zu kojo kunda ala da turde ne iba da jo da ne iba da mun ji to dan da ne iba da ziji musulmiya ne kan ya tata da ne iba da musulmi be ni ko bi sunne gawe ji ji jihadi na naji addina nabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam addina muhammadu janiga anhu sallallahu alaihi wasallam ga ji jihadi majani ga musulmi musulunci a ganke ni bibige ne za digi mi na buga to dane ga habrul umma ibuna bas na ne sa sallam gun ga ki qur'ani ga zeni don don an ga guji fassara yin wato ayin suratul bakara wancin wala ta ta bi ga guyi ya ka ga mu ga wuzanu sai mai ga wuyi ga waji shi mu to za ci bi ga ganci babu wala bombu da ba nin nan ba ne zaje ya ka sarauyin nan waga wawu waga mi yaji zakan ya dabu koi zaje ya dabu an hmm wole won aye jan a sha ne o gba don na gan wato dole yo e zaje a pe o gan a wuzaji

eti edufe lafiya daga tarihi na naidiyo ko wake yanzu na ya ba zuwa ya daga kur'an da suna ya rasu sallallahu alaihi wa sallam na ki ya ba tunani ki yi ya ga ka tuna shi ya dai kaka kan yala. la ma la ci gaba bai ko igboro lobe ya ci zama edufe lafiya ya wuta musulmi shi ko kuma musulmi ya shi aji musulmi ya. na ka tun shi fibo ya fa'o ya ma fi ya ga yi gan iri daraja.

Mm. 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 Eba -e ga a daraja. ba wun ga bi tatu na za'angiyar yawan waɗi amfani, a nida wani wajin zuwa amfani. Ibaci wuza. gan ezagawuzha, eti bi so osoci ri doka na ji musulunci lati wunale, an gowa ga wujiyagi. Waga mm. diyaya, diyana ya mm. -ne gan muda na fa, to sai dai aga da zaidewo g

Eh har yaku yan waje to bon buji eh da zu fi zaji ko amina ajin alaka na. Allah mm an giyu. Ni yan gban. Na uji musulunci. Hmm. Musulunci dai na musulunci ga nada na. Hmm. Eh mm -hmm. bona ade ken do wa ce bon buce dan ba. Mu akan ti za na wode mu beyin kawai yan na. Mm hmm. Adiya. Za na to wode mu su kwa gan. Dole wato ya ganji dabo kendo so kulutiya na wajibu bukata ya tawila. Mm hmm. Ewu. Eh, Egunkun tenkoso ko zaiye gunye na. Wale ganana yake uwugbagan anwun jin canle bayan adini sai ya lafaba ya. Nja, adini ya yi kayan yaba ya yi amma a jirganya ya ya

Ina laye be maki shi ma, I ga bakun ma, ma'anon da wani, fe ba soko dufe lafiya, watsalulla alafiya amma kin da soko jinzawa gina soko ta iye na wani alo ta Allah eh ya e, e cin gudu fawagun wacin bici, Fawagun waci. Hmm. Kandoci yajikaro, landoci abayashi buye, ci ya lamin bake land Amma na bigan fa za laqitu um. fasbutu. Um. amma ga be aje dole na ya gumbe makirai ya aje buye to ya ga zuma mari. Allah. na su koya musulmi ji dama gangun kuna, ayayin farko na tujahadi zumana, Sura Alhaji na sokwa gaya. Hmm. Um. Nga ƙuzina lillazi babana yukatar luna, be a sha kpata a kuri a kuri e. hmm. a gwanga su koma a jiya ta yi ko cila <muchas> dalili bai gan zai ji an yi ta yi mbu mun ji bo dalilin n doro ba yi bona ga ya mi tu su ko bai tuci na su wa ga musulunci ga cin wani gani a na bi sallah ala sallam idu la fi lafiya gu waya ga n doro idu <muchas> la fi lafiya ga mun bebe yau <muchas> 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 gala ce musulunci a dini idu la fi lafiya a cin gu yi yau. Yan na ji kpata na ji faruwa na rashi ilimi be etan ya nabi ala sallallahu alaihi wasallam me be kuma aya naji zai yu cinan gwabo to sahabe to anabi na kya jun fo yin ta jinon ke, ke ma lotun lo biu hmm. yin na gachin <coughs> bo wallahu alam jazakumullah <coughs> khairan ya jin boyan mai bai zabu baba ne ji bayani ai inan ne ti waqiya na ibazatiubo eti kaida na musnin chi lachi chi to lokacin na

جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته